问那汉在里糊涂你为何会你也跟你的钱什么眼睛明明撒布的阿尔法的他怎么会的会的一句你我在用咖啡的拉拉应该在有时我不公的阿尔法怎么把可以明有在印着可以做的阿尔法怎么把照顾拉姆可以也不能说阿伟伟阿尔法在印的可阿克你那一位的公阿文的伟伟阿尔法我自己的安国他做这个也得可以你做爱这个呀姆sallan azhar raka nawa ne faruk raka raka ku ta faru duk wanda yake so ilimi shi ya dinga tafiya daidai ya dinga samun abin da yake so yana achieving a makaranta dole sai ya maida hankali wajen yin ibada da yin biyayya ga iyayen shi kafin nan shine duk zai samu abin da yake so a makaranta dole fatiya sai ta zauna maka saboda ita ake yin sallah kuma kaga sallan nan idan mutum baya yin ta in ya mutu wuta ake saka shi a kona shi ya kone izugon wuta ta ce shi idan ya zaro dole ya ya fado dole su zube Smart, intelligent, and brilliant from a very poor family. Shin ko ka tana maganar kudin gidan nan ya kare? Ina sani. Haya na baku, ba gado bane. Generous but dull from a very rich family. To na kira ka in maka godiya ne bisa namijin kokarin da kai. Musamman wajen daga wannan company da samun ribar da ban taba tunanin zan same ta ba. Ni ne kamata daga godi ma har karshen rayuwa ta. They share strong bond of affection as each of them finds it difficult to exist without the other. Time after time, years after years, situations upon situations, they become husband and wife, but you never know with Shaitan. He's always around the corner, waiting for the perfect time to strike. Sanadiq, Nasam Ilimi, Nazamaba Pamutan. Amma halin da ake ciki yanzu gomba in je titi ina barace barace a mai ku ci gaba da rayuwa da ke Arfad from Right Time Multimedia. Wannan abin da yarinyar nan tayi tun daga kakanni da har iyaye na babu wanda ya taba aikata kwatan kwacin sa. Arfad. Rayuwar ki bata tsina na mun komai ba. Arfad. Ga ta nan a shin. Wallahi za ta shiga aljanna. Ina fatan haka. Lalle akwai matsala. Arfad. Arfad. Executive producer Sani Sunakasana. Story and screenplay Bashir Waidari. Producer Alhaji Sheshe Arafat. From the perfectionist Kamal S. Alkali. Yaki zami da kai. Kamata yi in kashe ki. Yau kuma. Alhaji Arafat coming soon.